mai neman jari to ya rike wannan sirri wanda yake da jarin yake so ya samu location inda zai rinka samun alkhairi ka rike wannan sirri wanda yake so mai neman aure wanda yake so Allah ya hore mai yayi aure to ya rike wannan sirri alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم دون اللوكة بركم دساكي حدوى ونن چنا نام البركة نعجائب الأسرار كر أمن تادين سبسكرايب لايكين شير زواغ أيها دن الأمة سأمفانا إذن كم تنتن منا تارتو بركم دون اللوكة أيها من زومك دون نفائدة مهمتك الدرجة mai amfani wanda zai amfane mu wannan sirri ne mujarrabi mai ƙarfi wanda na kawo wannan sirri a wannan channel din kuma naga wannan lokaci ne da za a kawo dan sake dawo da wannan sirri saboda tasirin shi saboda ko ni ina ji da wannan sirri saboda tasirin shi da kuma samun biyan bukata a cikin shi wanda na kawo wannan kamar yadda na faɗa ba so ɗaya ba ina ji na kawo wannan sirri a wannan channel wanda saboda duba ga yadda wasu ba kowa bane zai iya rike sirri har yayi kwana 40 yana yi to amma watan Ramadan tana da tasiri a cikin zuciyar al'umma wajen ibada wajen koda mutum bai da kokari sosai amma in Ramadan ta zo gaskiya mutane suna jajircewa su ga sun yi abin da ya dace dan saboda neman dacewa shi yasa muka ga ya kamata mu kawo wannan tun a farkon ma Ramadan Allah dai bai sa mun kawo ba to amma mutum zai iya farawa tun ya fara watan Ramadan ya gama na san da yawa mutane za su iya jurewa su yi to zai zama sauran zai zama ƙarashi ne wanda insha Allah za a ga alkhairin wannan sirri za a yi godiya za a gode ma Allah kuma za a samu addu'a ta alkhairi wasu sun san sirrin wasu kuma maybe yanzu ne za su fara jin wannan sirri daga bakin mu wannan sirri ne na suratu talaq da suratu tahrim suratu talaq da suratu tahrim ma'ana يا النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله وأن سورة زوا كرشي سورة التحريم يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك وأن سورة إتما زوا كرشي تو كما يدى مكا فتاة وأن سري نيكا دبني نيمان جاري إن كان نيمان جاري كان دا بزنس ايديا أما باكا دا جاري da zaka fara wannan business naka to insha Allah ka rike wannan sirri mujarrabi ne sosai sosai wanda akwai sirri wanda dama za a bayar a ce mujarrabi wanda kai ma da aka baka an ce ma mujarrabi ne to wannan sirri da ya shigo hannuna na jarraba shi ba ɗaya ba ba so biyu ba kuma duk lokacin da nayi ana samun fiye da yadda ake tunani sannan na ba mutane da yawa wannan sirri sun jarraba wasu daga lokacin da suka fara a satin da suka fara suke ganin haske da kuma biyan bukata na wannan sirri a rike shi da kyau mutum yana da business idea amma ba shi da jari to ka rike wannan sirri insha Allah jari zai samu kuma za a yi business sannan koda mutum ya samu jari yana da jarin ma saboda wani lokaci ba iya jarin bane business wani lokaci in ya danganci kasuwanci to yana buƙatan mutum ya samu location
akwai kowani irin business akwai location da in ka samu to alhamdulillah masha Allah za a samu fiye da yadda ake tunani to duk wanda kuma yake neman location ma'ana shago da zai fara wannan din business nashi da yake da idea akai to mutun yayi wannan sirri za a samu yadda ake so alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ga mai neman aure wanda yake so ya aure daga ya fara abin abin ya lalace abu dai ana mutun dai yana so Allah ya sa ya samu neman auren kuma ai auren cikin kankanin lokaci ko a dai samu dai ai auren to mutun ya rike wannan sirri shi ma insha Allah zai samu yadda ake so saboda kamar yadda na faɗa wannan sirri sirri ne mujarrabi mutane da yawa gaskiya an jarraba ana samun fiye da yadda ake tunani saboda gashi sirri ne ba mai wahala ba suratul talaq da suratul tahrim mutun zai rike ya rinka karantawa wannan surori guda biyu a kullun dai koda mutun basu mai laushi a baki ba ba za su wuce minti 10 ba mutun ya gama karanta su wannan ba za su wuce minti 10 ba insha Allah ya gama karantawa wannan sirri kamar yadda muka faɗa bai fi mutun yayi minti 10 ba a kullun mutun ya gama dadewa ya wuce minti 15 to kuma mutun da ya san bukatar shi ya san irin lokacin da zai ba mu bukatar shi to wannan sirri yadda kuma fa'idan yake waɗannan surori ake karantawa suratul talaq da suratul tahrim mutun ya samu lokacin da ba zai rinka mantawa ba ma'ana inda safe ne mutun bayan yayi idan da sallan asuba yayi wani ya zauna a wannan lokaci ya zama wannan lokacin a kullun zai zauna yayi ya zama kar ya zama yana ya sa ya rinka karatun a lokacin da zai manta saboda ana yin karatun ne na kwana 40 to sai mutun ya samu lokacin da ya san koyaushe a kullun indai wannan lokacin ne zai iya yin wannan karatu zai iya yin wannan karatu zuwa kwana 40 zuwa kwana 40 suratul talaq da suratul tahrim inda hali mutun kafin ya fara ya annabi sallallahu alaihi wasallam salati koda kafa 11 ne in ya idar ma ya sake ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa 11 to duk wanda ya rike wannan sirri ga mai neman aure mai neman jari mai neman location na business to insha Allah wannan sirri yana da tasiri akan duk wayannan abubuwa da muka faɗa wa dumtum fi ri'ayatillah wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ali tayyibin at-tahirin wassalamu alaikum warahmatullahi